Wayo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa. Wayo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa. Allah nake sakawa fara a dukkan lamurana, domin da na ambace shi yake haska min tunanina. Yau ma na kinkimo babban aiki ya makakina, in tallafi nake nema gunka wahidin gwanina. Batu akan ƙasar gadon nan Najeriya nufina, a halin talauci da kunci yau da muke ciki 'yan uwana. Ke hargitsan tunanina shi ke sa zubar hawaye na. Shin mene dalili mai sauraro tambaya na? Idan da me shirin amsawa ya biyo ni baituka na, za ya gane cewa ƙasar mu tana cikin ɗimuwa. Kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa. 'Yan Najeriya ƙasa ta mun shiga mugun yanayi, zaman gidan dole ya sa sallar juma'a ba a yi. Ba ma fita kasuwanci al'umma ya zami, gashi ba abincin da za mu ci, shin mutuwa kuke so mi. Gwamnati ta ki tallafawa talakawa na ta yin tsimayi, sai mutuwa ake sanadin yunwa a ƙasar mu babu sauyi. An kulle mu an hana mu abinci, ina batun tausayi. Ko da ba ka daure wajibi ka ciyar ta kattai bulayi, sai gashi an dake mu an ce kuma kuka karmi. Wallahi tallahi na rantse ƙasar mu na ɗimuwa. Wayo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa. Hellcat.